Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara masa sarki lafiya. Ga mu a fada mai martaba sarki inda ake gudanar da aikin idanu ga al'ummar sarki. Sarki na? Sarkin Kumurya. Masu kallon mu da sauraron mu muna fada sarkin Kumurya ne, a inda ake gudanar da aikin ido wanda shugaban Arewa Media Group Alhaji Abdulmajid Danbalkifa wanda ya ɗauki nauyi. Domin zo ne gaban mai martaba mu ji tsokaci da fatan alkhairi ga al'ummarsa da kuma shi wannan mutumi da yake wannan ƙoƙari. Farko alhamdulillah, salamu alaikum. Farko mu ne wa Allah godiya, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara wa ita Arewa Media Group da shi shugabanta yan barki komanda wanda ɗanmu ne, jikanmu ne, kuma yayanmu ne. Alhamdulillah, ƙoƙarin da yake muna ƙara yi wa Allah godiya, mu ƙara yi wa muke masa addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa shi, ya ƙara ɗaukaka da duk inda ya sa gaba Allah ya kare shi daga sharrin masharanta. Da Allah ya kawo wannan dabara da ko hikima na taimako da yake wa jama'a ta ƙarƙashin wannan media group, Arewa Media Group, sai mu ce san barka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Bayan haka jama'ar Kumurya sun yi godiya, sun yi murna da wannan abu da aka kawo shi Kumurya, wanda ba za su taɓa mantawa da wannan rana ba, wanda ita ta zama tarihi a harkar wannan cigaban Kumurya. Abubuwa da yawa suna zuwa suna karkacewa, to wannan cikin hikimar Allah da ya biyo ta hanyar shi dan banki komanda, abin ya zarto ya isar da mu, kuma jama'a da yawa sun amfana kuma suna amfana kuma za su ci gaba da amfana. Da bayan wannan ba mu san abin da dan banki komanda zai kawo wannan sashi mahaifiyarsa kasar haihuwarsa ba. Don haka muna masa godiya da shi da 'yan gurfinsa. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Jama'ar Kumurya suna godiya da suka samu wannan tallafi na gyaran ido. Mutane da yawa sun yi murna, sun ji daɗin wannan magani. Ni ma kaina an ɗiga mini. An ɗiga min kuma ido na ya daɗa haske fiye da yadda nake samu a baya. Da in na gwale ido na sai in ji wani abu ya tsiri kamar an cilla min kibiya, amma sakamakon wannan ɗigo da aka yi min na murza na gwale, amma kuma ban ji wannan tsirewar da ake min ba. Kaga alhamdulillahi wannan abu ya yi kyau, kuma muna godiya. Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara musu basira da kawo mana abubuwa irin wannan mai amfani ga al'ummar Kumurya. A ƙarshe su kuma wayannan likitoci Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu basira, su daɗa ƙara musu basira da za su taimaka jama'a ta harkar kiwon lafiya. Ku kuma 'yan midiya Allah saka muku da alkhairi, Allah haɗa kanmu. A ƙarshe mu ne wa Najeriya addu'a, Allah haɗa kan Najeriya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Duk wanda yake shiryowa Najeriya makirci, ko a gurub ne ko ƙungiya ko wata ƙasa, Allah mai da ita kansu, Allah ka ruguza su don alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tabbatar mana Najeriya ɗaya kamar yadda take. Duk wani ci gaba na alkhairi Allah ka dawo da shi a Najeriya. Allah ka dawo mana shugabanni na gari a Najeriya. Assalamu alaikum. Allah mai da ku gira lafiya. Masha Allah.